Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Yau bidiyon da zamu yi bidiyo ne game da ball din da ake goge breast cup da shi. Wannan dan ball din da ake wanda za a yi amfani da shi a goge breast cup ba za a sa shi da hannu ba. To yau bidiyon da ne insha Allah. Abu na farko da zamu fara dauka nan wurin zamu nemi kyalle ne kamar wannan kyallen da kuke gani. Za ka yanka shi round kamar yadda za ka fitar da flip na riga ko in ce hijabi, round za ka fitar da shi flip. Yanzu wannan kamar yadda wannan da kuke gani duka abin muna so ya zama, saboda ba mu so ya girma sosai, ina ga za mu sa shi 9 gabaki daya. Idan muka tashi yanzu kamar wannan da muke gani haka, za mu measuring din shi ya zama 9. Nan wurin tef din nan ga nan wurin 9 ne. Idan muka tashi kawai za mu sa almakashi ne, za mu yanke shi. Muka yanke shi nan ba shi bane 9, nan mun yanke shi. Okay. Nan ne muka gwada ya ba mu 9 ko? To shi ma nan wurin za mu gwada ya zama 9, amma za mu nan kashi nan wurin ne 9 ko? Sai mu ce haka. Ga nan mun nan kashi. Duka kenan din da gwada zai baka 9, saboda ya zama kamar square kenan. The breadth and the height all are the same. Yanzu nan wurin 9 ne, nan ko idan muka gwada zai ba mu 9. Idan mun tashi za mu nan kashi ne haka, kamar yadda kuke ga nan mun nan kashi ne ko? Shi ma nan wurin za mu nan kashi. Sai mu gwada nan wurin dama dole za a samu 4 and half. Shi ma nan wurin za mu samu 4 and half. Da nan wurin tsakiyar shi ma za mu gwada 4 and half. Za mu yanke shi, to zai zama duka circumference din zai zama nawa? Duka zai zama 9. Za mu yanke shi round. Yanzu ga yana ka dan dinga buɗe bakinka. Ok, ba matsala. Yanzu ga yana yawwa, kamar yadda kuke gani ga abin da muka fitar da shi. Kun ga mun samu round circumference gabaki daya. To yanzu abin da zamu yi go ahead, zamu je mu danka shi round haka. Zamu danka shi round. Idan muka danka shi round zamu juya shi. Idan muka danka shi round zamu wannan. Kamar yadda kuke gani ga yanan mun je mun danka shi akan keke ga abin da ya bamu. To nan wurin da muka bari to zamu juya shi, zamu cida shi. Yawwa, kun ga yanan mun cida shi ya zama kamar wata yar jaka. To abinda zamu nemo pieces duka zamu sa shi a ciki. Da muka nemo pieces zamu sa shi a ciki. Yawwa, kamar da kuke gani ga yanan mun loda mai pieces din kyalle. Ga abin da muka samu wannan. To yanzu abin da zamu yi a nan gurin ba za mu bar shi haka wai a matsayin mun gama ba. Ko da haka muka bar shi zai, amma kuma akwai salon da za mu bi mai. Wannan abin ana ce mai heste ne wannan. To idan mun gama gabaki ɗaya za mu yi mai rafin da shi. Zai zama wannan heste din ya rufe shi gabaki ɗaya, ba za a san wani material bane a ciki. To yanzu abin da za mu yanka heste din ne. Za mu yanka shi kamar dai irin mazaki haka, straight haka. Yanzu wannan ga nan mun yanka, muna yanka shi. Ga wasu yawwa, ga nan mun yanka shi. To shi wannan heste din it look like breast part, amma dai it's so soft. To muka tashi za mu yi rafin ne shi, za mu sa shi haka. Yanzu kamar wannan za mu sa shi haka. dama kun ga yi ma wani ne Haka ko? Muka sa shi, za mu sa shi duka, za mu yi mai rafi. Amma kafin nan bara mu sa mai wuta.
za mu sa mai wuta muna goge shi haka muna goge shi yana motsa shi still shi ma za mu ɗau wani angle da shi ma haka za mu sa shi haka make sure yi kuna gane me ake yi bai da wani wahala kuna gani yana yi sosai Gina tsaki zaɓa kuka azu muna sawa da na zo da yana ne da na nuna gwara ma ki ce mishi ya miki wallahi kayan kuna gani yawwa kamar yadda kuke gani ga result din mu nan ga abin da muka samu wannan na ce muku hasty ne kamar yadda na fara muku tun a baya shine muka yayyanka shi sai muka yi rafin din shi da muka yi rafin din shi kun ga result din mu to abin da muke so da mu samu a jikin kenan kun ga mun ba hanya mafi sauki mun yanka mun fitar mun hada da bayan muka sa mai yammi a ciki sannan muka dawo muka sa mai hasty muka yi rafin din shi to wannan shine method din da zaka bi duk ka fitar da wannan ba wani abu bane mai wahala a cikin ya fita very nice yawa a yau yanzu ne muka kawo karshen wannan bidiyon namu da muka yi kan ku manta duk ranar talata muke cikin sababbin bidiyos ɗinmu a shiga a mana comment sannan a mana liking za ku ga ƙararrawa da Allah a kaɗa ta ku mana subscription mun gode sai an jima.